kai kan bura uba ban wa shanye min gari anan nan na aje gari na fa kai ban wa shanye min gari ne kai kan yaya wa shanye min gari na da aje a daki wa shanye ma gari yau sharabona da gana sha gari a gidan nan ka gaya min wani gari waye zai taba ma gari to na rantsi da Allah ko ma waya shanye gari na sa guba a ciki na rantsi da Allah nan da minti 30 mutum zai iya mutuwa wallahi tallahi ko asibiti aka kai ka na rantsi da Allah babu wanda ke da makarin maganin nan guban nan sai ni wallahi tallahi ko ma wane ne asirin shi zai tonu Allah asirin shi zai tonu ko ma wane kake magana fa wallahi kari na ga fa me na rufe kofa kuma ana magana fatan baki da Allah makarin nan da Allah ka zo a bar maganar nan kawai ga 2000 ka bar maganar da Allah ga 2000 da Allah bar maganar a bani makarin da Allah bani makarin dama burga ce babu wani makarin magani ko ma waye sai ya mutu nan da minti 30 to da Allah rage min zafi ban 1000 da Allah kanina ayo sai dai ka mutu ye